ce bayan videos ɗin da nayi akwai tambayoyi da nake yawan samu a comment section da yawa wanda wasu ban yi reply ɗinsu amma ina mai tabbata muku da insha Allah zan yi reply. Yau bidiyon namu ne zai yi bayani akan yadda za ka seta wato stop loss ɗinka a Trojan Bot. Kuma yadda ka sani akwai stop loss akwai take profit, to babban wanda ya fi muhimmancin shine stop loss saboda shine zai kare maka capital ɗinka. A duk trade ɗin da kake babban abin da ya kamata ka ringa la'akari da shi shin capital ɗin nan yadda za a yi ka san yadda za a ce kana da capital. Saboda daga lokacin da ka rasa wannan capital din an samu matsala saboda market kullum akwai opportunities. Idan ka ce take profit ne first, so zaka ga take profit abu ne wanda ko da a ce baka yi samu profit ba inda capital ɗin kana nan, so alhamdulillah. But ya ake sai ta wannan stop loss din da farko cikin Trojan on Solana. Nayi wannan bidiyon ba so ɗaya ba so biyu ba, so ko ina maimaita shi ne saboda sabbin wayanda suke following din mu, saboda wani bidiyon yayi kasa ko kuma yayi nisa ba kowa ke iya binciko sa ba. Da fari misali already bayan ka siya coins, abinda za ka yi a Trojan Bot za ka taɓa sell, duka hanya biyu za ka yi amfani da ita. Idan ka taɓa sell zai nuna maka duk coins ɗin da ka siya actual. To yanzu haka akwai wani coins mai suna D1 wanda na siya misali nake muku wannan, so ga wannan coins ɗin. Bayan na taɓa wannan coins ɗin kun ga inda na taɓa farko na taɓa dai sell, na taɓa na sai na taɓa sell. Bayan na taɓa sell sai nuna mun coins ɗin da na siya, sai na taɓa D1 sunan coins ɗin kenan da na siya. In ka siya coins da yawa za ka gan su da yawa. So bayan na taɓa sai in mai da wannan swap ɗin, wannan kun ga green ɗin yana kan swap, sai in mai da shi kan limit order. Bayan na mai da shi kan limit order to sai in duba wannan coins ɗin yana ina ne yanzu. To wannan coins ɗin dai gashi nan yana watakin 110k market cap. Ga market cap na coins ɗin nan yanzu haka gashi nan 103k gashi nan. So bayan na duba market cap na coins ɗin me ya kamata in yi, to sai in dawo nan wurin sai in ce to ni fa yanzu misali na shiga trade ɗin a daidai nan misali 100k MC market cap kenan. So bayan na shiga trade ɗin anan sai in seta stop loss ina misali zan yi risking 20% ko kuma zan yi risking 30%. Kai tsaye zan taɓa bayan na mai da shi limit order zan taɓa wannan trigger price ɗin sai in mai da shi haka. Trigger price maybe sai in ce to da wannan kasuwan ya dawo 70k sai in ja space sai in sa MC wato market cap kenan 70k MC, tunda yanzu kun ga yana 100k ne, means idan ya dawo 70k kun ga ya bani loss na 30% kenan. To sai in taba sai in tura musu, kar ku manta trigger price na taba sai bani sai na sa sai in tura. Bayan na tura ga trigger price na hau sai in taba create order. Make sure bayan ka sa wannan trigger price din ka taba create order. Idan baka taba create order ba to zaka yi asara saboda normally ba zai hau ba, wannan order naka bata tabbata ba. Wannan dai ka tsara shi ne ka ce idan ya dawo wuri kaza a sai da ma da dai sauransu. So sai ka taba create order. Bayan na taba create order gashi nan ya zo, to day one ina sell day one bullish chart. Da zaran wannan coins din ya dawo 70k da wannan market cap na wannan coins din ya dawo 70k MC, kai tsaye automatically bot din nan zai saida min da wannan coins. Wannan shine hanyar da ake seta stop loss. Ma'ada fatu kada ku mance link in Telegram din mu yana bio. Wassalamu alaikum, like and share.